Kano. Tufa mai saurare, a halin yanzu dai ƙasar Rasha ta yi ikirarin kada ECOWAS ta sake ta kai wa Nijar harin. Wannan takarda yanzu ta fito daga Rasha. An gano cewa Rasha ta gargaɗi sojojin ECOWAS da kada su sake su kai wa Nijar harin. Sakamakon in dai sojojin ECOWAS suka kai wa Nijar hari za a samu ɗimbin tashin hankali, za a tashi da yakin da ba a taɓa samun irin shi ba. Ƙasar Rasha dai ta gargaɗi ECOWAS ɗin, ta ce kada su sake su kai wa ƙasar Nijar ɗin hari sakamakon za a iya kasancewa tare da irin mugayen yaƙi. Ƙasar Rasha dai ta ƙara da cewa ba ta bin goyon bayan wannan juyin mulki da aka yi wa shugaban ƙasa Muhammad Bazoum a Nijar ɗin. Ma'ana abin da Rasha take so ta ce wannan juyin mulki ba abu ne mai kyau ba. Ƙasar Rasha dai ta ƙara da cewa matakin sulhu ya kamata a nema da sojojin Nijar ba da yaƙi ba. A nan kuma ƙungiyar ECOWAS ta zargi ƙasar Rasha da munafurci ya shiga abin da ba ruwanta, sakamakon ta gano tana so ta tura sojojin Wazland zuwa ƙasar Nijar ɗin domin su sojojinsu ne za a je a yaƙi ƙasar Nijar ɗin ba sojojin ECOWAS ba. Ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ƙara da cewa in dai Rasha ya sake ta tura sojojinta aka ga ƙafarsa a cikin ƙasar Nijar ɗin, ta ce to fa ita ƙungiyar ECOWAS ɗin da ita za ta koma yaƙi ɗin da Rasha. Sakamakon ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ce duk wani matakin sulhu ta ɗauka ta bi tare da manyan mutane, amma kuma sojojin Nijar ɗin sun ƙi bi. Shi isa ma kawai ta yanke shawarar za ta kai wa Nijar ɗin hari a kowane irin lokaci, tunda dai duk wani matakin sulhu da ya kamata a bi ECOWAS ɗin ta bi, amma kuma ita Nijar ɗin ce har yanzu bata ba ta haɗin kai ba. Wannan labari dai muna kawo muku shi ne ta wannan tasha ta mai cike da ɗimbin albarka. Muna fatan za ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A nan ma ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ce duk wani matakin sulhu da ya kamata a ɗauka an ɗauka, amma kuma Nijar ɗin bata ba ta haɗin kai ba. Shi yasa ma ECOWAS ɗin da ta yanke da cewa kawai za ta hare ta ne da sojoji, tun da dai duk wani matakin sulhu an bi shi, amma kuma hakan ya ci tura. Shi yasa ECOWAS ɗin kawai za ta tura sojoji domin a je a yaƙi Nijar ɗin ko don a samu daidaitattun abubuwa. Amma kuma a nan a ta mahanganmu nan ya nuna mana in dai aka ce za a yaƙi ƙasar Nijar ɗin ba za a taɓa kawo abin da ake so ba. Kawai dai wannan abu ne wanda ya kamata a zauna a sulhunta ita tsakanin ECOWAS da kuma ƙasar Nijar ɗin. Muna fatan dai za ku danna mana subscribing. Mun gode, muna godiya.